duk wanda ya mutu zamanin Buhari in anka taya gobe kiyama ɓaci da rin zai tashi don ya ce da bakin ciki haka ne ko ba haka bane to wace riba anka ci zamanin Buhari babu ko ɗan ko guda babu kuma ga wani bala'i na ya taso mu al'umma da shi wai canjin kuɗi kun tabbatar da tuwo bai canza suna 1984 haka yayi fa kuma ya ga abin da ya faru ga Najeriya gaba daya da mutanen Najeriya da tattalin arzikin Najeriya shine canjin kuɗin nan da yana 1984 shine sababi ya karewa arzikin Najeriya yare kuke ku samu da tije irin muku tambaye su kafin Buhari in mutun zai tafi Makka alhazamma in za su tafi Makka ba ruwansu da canji kana riƙa ko nawa kuɗin